To, Profesa, cikin littattafan nan naka, wanda littafi ne wanda kai ka fi son shi, ka fi son shi a cikinsu? Ba ya cewa wanda ya samu min kyauta ta ƙungiyar marubutan Najeriya wadda ke kira ANA da wani kamfani na fito da fetur da ƙasa Chevron suna ba da kyauta ta shafi raya ƙasa da kuma hana gurɓata ta. To shi akwai lafi na rubuta da na kira a turanci Fire in My Backyard. Na Hausa na kira shi tsallan baɗake. To shi wannan littafi da ya samu min ga wannan kyauta na ya cewa na fi son sa duk gaba ɗaya da sauran wannan. Idan shi ne ma kenan gashi. Shi ne wannan. Profesa, ko menene dalilin da ya sa ka fi son wannan littafin sama da raguwas? Kamar da na ce maka na saboda shi ne samun min kyauta. Shi yawanci a rayuwar marubuci littafi da ya samu masa kyauta ya fi bunƙasa sunansa a duniya gaba ɗaya. Sura ka wani littafi sanda ya fito, Allah ya sa aka bani wannan kyauta a 2005 a lokacin mutane da ba su san kowa ya yi shi Kamal da yake rubutu a Kano. To shi nake ga wannan littafi ina ga zan ya tashi na hutu da ni game da duk sauran littafan nawa.